bari kango diga hanne jarishe sunyo da gawai fu jindo ga hansa ino fu iga albarka da warshe da hanjar ru da gurbu kuma ga tishi cikin da zari gawai fu jindo ga ida warshe wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ho yudin go irtaru ga do yudin go irtaru ga nan da kaina edino bala hari mai kan mu har ko ishe kan goni bi da wassalamu alaikum aiga bawar mawar ba na bore shi kan gode bi kuma so da gawar da kujin doga mun yanti ma gawar fu assalamu alaikum gaino dumma mai ga dumma mai ga da le boy bi fa da kana dumma mai ga wanda ta ma da shirin san no ben kuma ka da ko da ya da dumma mai ga bismillah basar ai ma yau mun tikara gawo zo gawo zo ai kula arma wani kulbasu abdulaziz ali mai ga an ga shi ne yin magana da jesti abdulaziz ali mai ga jesti gawo zo da duma mai ga ga da washe wannan bismillah an baraka ta ruga gawo fu da hansu da fu da wani zan da ce wa ka ku tuni ta roshi abdulaziz ir ga shin tin da ni a daga to ka tin kuma do abdulaziz mu cin tubo kalmar musulmi tibo boy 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 berira kan amana dere go pushi e gabe mon go kala bore go kan goni di na gawo info gande ya bi kan zari beri go na za haka zari be kala anya ha ga cer kubi ashi dere go pushi gawo cijino cijino kan go cijino gunde ga gawo cijino ce follow kuno ga soluma ngare go zari be go soluma ngare go bom kubi zaribero kashi gane gawo cikino gawo cikino gawo cikino abdulaziz mutum ta hayi kan wani sudu shi gawo cikino fondo go baro o ke ga baya bayan ki mani amma tikala cikino sa ko mishke gina mo a shitere go kushi gawo cikino bori ga hin ka te sai idi jina idi hin kan to yi zanto solo mai kan goni ya tindi da hayi kan ga tandara da yi koi ba in koi tinge bonshi abima kaka didi shi in koi di abima kaka didi shi mai kaka zama hay gobe ne gono kan dindi shi tinge ne mo irgi har gore shi ne ishi ben ishi ben dan ku bi ga wa delegation ito kati mar kredi ndu ko ba kita de delegation mo ba to kati jama ne jinati ga wa cikin shi bon kora halin muhim ki bonce halin mihin ka bai rani sheki ko bai rawa halin mihin ki la da wai kire halin mihin ka bai kan aineha la budda ya bice ha ko la mota ga wani jino to ibe ha la ibe tara ha ga insha Allah duma mai ga ibe ka ta ga mai ci ta yi kan kai bai da kuma kurbu kala kariyar mai ci ta yi kan ni su bai shi kan do kan gomi bura sun dora kan gaban ji mutum ko bai la ne re ga wani ga sa telefon da bai hay kan ay ni sora ngati jina tay ga sabu ko shi jina kan lay ka di ko bi hin zanto gawo shine ko bi hin zanto to za shin tin ay gar ay gar mun da ta kan na koyi sai tare aske di ne gawo gawo sai ta ke ha ko kan la gawo gawo ko le gar ba hay kan ni sora shi tsan da kurbu ashirya mana kan yanka sanda yin hinka haka kayar kan bar mana ka men dai ne dai ka bar wakin irko na wani biyar a yi gaka tara yara fam don kuli gan dai ga duwa a yi ne ma wala yi ne ha wala yi har wala ma ta ne ha inda maliyan burkan mu da yada gawo hun da zaka go gawo hun da wala go ba mu ko wala go nyamai ko ne mu duwa ba me liki bole ba ka so da suware go gawo sai kan ba me liki ni maka tuni maka suware go asen din ne gawo ni maka tuni go cha ba don ko ga san no ran dina paske ko ga boye nan ne shi ne fora waka waka sai ka ta bore ko ko mu sukan da bore ne wuru mu te amma te kala fa ba shi don ga kan ne gawo sai ni ma fatta gawo ci gawo cikino gawo zai bi ko ba sha Allah da tan mahamana ya sa gawo zai ga fatta gawo cikino Abdulaziz sai ga ka ta biya Abdulaziz gawo cikino kai shi ga lalo da gawo ga kan da marjan tutu ga kan je yin zan tutu kan je yin zan tutu
des machines par la canne ou la canne de chine de l'eau. Fond de oui, n'y a pas Hans Kabori, n'y a pas de barbe à Hans Kabori. Giro, tu as quand même giro, goût de goût de goût de goût de goût de goût de goût Jiro lakar jina kido amatika la hakima na bikansi ngani nete jiro kanti neche bali dan gao association kango bongo ika to ba association waraka kina bali dan che bali na nangama ya ala zanke ima hinka chara kubayi ima hinka chara bayi ima hinka chara tira yon woni finalo a jiwenji samji pase star wenza kubwa jinele bongo kundura don me premero, deuxemo, troisemo woni shinyonji kala la nuit des gars au Tijino. Mikazama et Fondo Bui, Bara Kazama, Komini Vede Bara. Ansongo Sarkulu. Asse Ayo, Gana Songo da Haken Cherubon. Bara da Asuka Haken Cherubon. Ansongo Elevi Association. Amba Bara Kazama. Mane de Ansongo Sarkulu. Ayo, donc Bara est de mon yugo bine kani kula. Taka kanda sami duwa ane. Bolebunga bolebere, fatta, woye, fatta, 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 Kadai na baru pun ibu suruh mungkin pun ibu posal dengan saya. Aziz berbincang dengan ibu hari sunu. Ada aziz beri khusi nukar la shandeshi. Macam tu shandeshi perik orang beri gaul cikgu dengan diri orang dah. Fondo beri Ibrahim shandeshi kena ada. Ayah beri khusi nukar shandeshi ara. Shandeshi mau bandar kul bina kadai nu maka. Cui nu beri la beri shandeshi orang tu keliru. Ayah nukar Inna zaid jinde ke kerjaan polisi, inna datu dengan inna hari kudang, cara berkulo bawa tu kalau kira bawa kerjaga, memang dengi, senda kita dua macam kerja, partner ini, le 90% dengan mikro orang cuma kuga ni kan hashbara hashbara, mereka kumpul fondo gue, ikut undai ada cuma kah harga bara, sama Agora a gente ganha, ele vai ir bonito aqui já. Ele ganha tudo aí. Ele ganha tudo aí, cara. Aí eu. Just de igual um pouco que ele tá vendo lá cá com o Puni, mal que tá o Puni, mas é de artista e quando é todo mundo uma mídia da linha de lá. Fundo aí, donco artista pobre é bom. Zama artista é bom no can irmã de dan, afiche onde é que eu vou ir agora. Ele vai sentir de uma mídia que ele já liga. Nda Baba Sala, nda Umar Konati, nda Charlie Arbi, nda Hawa Maiga, nda Amanarbe Kidal, paske ndini gao, gao Gaberi, ndini gao Burkuma Nangalakarwa, manti doezeno, manti toazeno, manti jenda panjai, manti burbuji, ndini gao, manti sandi ima kei mani, ima kei dirmane bera gao Gaberi. Tambo tu go gawara, Kidal go gawara, Menika go gawara, Tesalit go gawara, Odishi, Il kata mungu kun atisi, meneka kiso mungono. Wamana genji, wamkono kwa yobere mungu kambo, kunga banga majinga kwa hano jichikino. Wodishimo, wamko gundora, ina ibawa chekate, ina jengsbi chekate. Don wamko gundora atisi surprise ya mungono kiwa nige nafisho ga, ika diendi hano jichikino. Surprise beri. Surprise beri, zama jiru surprise o, ino kwa mfondo kwa ya munda saare lewora, atokate zabi anekichane ngu mungu mkwa. Ou de surprise, mon achat affiché. Donc, à quand même, on a volé des surprises. Juste dit, il faut qu'il fasse des cas à l'époque de tout le monde. Mais ici, on a voulu qu'il y ait des gens, la nuit des gens, mais qui a un objectif au monde et qui a un visage. Quand on est brassage, on a voulu qu'il y ait des gens, à l'heure, on a voulu qu'il y ait des gens, on a voulu qu'il y ait Wala boy wanda bani, gao wize imani alasawo wote maja Wini mbando yeske haye fono, tana fono Haye tana biru gono, ijina manti kala gao chikino Irko bongala kalo, maho kaya harmani Ibrahim Irshame Gao wize kuru wanada Gao chikino mo, chikino kamante hako shidula kalo kana hara Ilma gao ka Gao aga bafa hawa Gawo hizo bobe ngunu ika bange ime hinka kunge faba atinge kwe rashi mishi hinka kwe kwa mporsi nicho utoka yegi hinkati zama akanda harda kubia njina premier edition haya akanda wandi portoga kwa ime nilko dozer edition ilgono borkuka beringo kazi kwa zi nilko gawo italo nga shi nilu kwa faba te ina safari hako yi ilko gawo prison mwa ama troazen edition ilgono ilgo nguna kwa lakominde albano kwa inshallah ilgo kwa adangara
donc au bout ban jana fa nan nan ma bay kan ko kari gawo sargari mu ayo gawo shi gonir goti wuro hayo mo inna fa lan di borishi inna wuro hayo kartu ni kate jember fo inna biyo te zon gutachi har bo abu mi ko just di duma bay ga mutun ti shin kora kan gonir bori kan gonir bi na gawo ai ko di no sonya mo agai shin ni ko kora da kai gara ngati goi kan ti bori kan ni ge tirge ne mo bori ir kaano ci jama ma fatta ir me hinka buy hunde ka be ka makani wat ka le ni jama ko bo hala ga nan ga makai don ku ni shi da bom bom kul kan ir so ni ci da ri kan ir so ni ir si da ha kan ir so la man ti bo jama ma fatta ar ti sku da ri jama ha aga ha te kan bo ne mana so la ga ti don ku ke ga maga jama ga ti man din ci jino shi ba kala ku kan ti ga wa jom din wala bambaran wala fulan wala kadan wala laran wala dagan wala dubi fo kulkan ne san da da kiltiro ga ga baga si ba ga imam dis sallallahu alaihi wasallam ko jaka ne duma shi ma abdasis ni shi ni ko koranta wala ko ko ni duma shi ai shi ni ko koranta ma tikala ga ska ni fondo go ibrahim kulbali boy kulkan ga gawo en fo mo gunu ci kinde sa irki fondo go irga wirmu ai ne hanga ka haye ko kidi hinkati sana gawe fushi imate ishi ame inkir bon shigati ame inka konde kin o ki ga wi mo yuguna kai ga aban tikala im shigoro bo kuma shigoro kai ka bonya maka ne jalla nan ka bi in jalla maka ga kan tawa kai au kai ke wondu bon ka baka cha bayan ben gawo cino an do wala kai dirgon ga jibu wara ka cin jibu an ne da bon ko na ka ti pale la ki tu e ga wi wara ba inya wa no fatta il me chere di da bu ko ga hanji jiza fo shi ba ka jiro mi chere ki na ni ga ga ki Abdulaziz mai ga e ga hansa bin fulga barka da mole duma mai ga mole ga salamu ga yaci din din fondo ga inda ka so kan na te istiyo ra ai gan ne gore she kan bole ya il buna sunyo da ga wa fo din ga ima ya hadar ne bin la nuit de ga o parler de la culture inshallah les enfants auront temps donc pour dire voilà il me suis venu voir chez vous que tu vois vous que tu voilà comme on fait pas il m'a pris même la palais la de troisième émission là les gars aïe grand c'est quoi faut une barque dans le marché de marché alors tu vois inshallah assalamu alaikum